ana kiransa dutsen dala, amma in kun taba za ku ga ba dutse ba ne. Formation ne na ƙasa kamar marmara. To wasu masana tarihi sun ce asalinsa ba dutse ba ne, amma abin da yasa ake ganin shi a haka, da nan saman da muke kai shine ground level na ƙasar Kano gaba ɗaya. Ba za mu ce jihar Kano ba, saboda jihar Kano 1967 ta fara, amma aka ce ƙasar Kano to ana maganar shekaru dubunnai da suka wuce. To asali an ce nan shine natural ground level na Kano, da wannan dutsen dala da muke kai da wancan goron dutse da kuke gani tagwayen hills ne waɗanda aka ce asalinsu shine ground level na Kano. Sama da shekara dubunnai da suka wuce, saboda weather, ruwa da me yake zaizayewa, to kasancewar nan guraren su ne hardest points a region din, to shi yasa suka stay kamar haka. Amma still za ku ga ana ruwa yana zaizayewa. In ka kalli hotunan dutsen na shekaru 50 da suka wuce, za ka ga ba kamar yadda yake a yanzu ba. Wannan watakil zai tabbatar da wancan bayanin. Waɗansu kuma suka ce a'a, amma shi wannan oral tradition ne, babu wani evidence da ya tabbatar da haka, cewa wannan dutsen dala da goron dutse gina su aka yi kamar yadda ake gina pyramids a Egypt. To shi ma mutanenmu na wancan lokacin shekaru dubunnai da suka wuce suka gina, an ce wata kaburbura ne na sarakunan wancan lokacin. To ala ayi halin dai, koma dai mai asalinsa dutse ne ba dutse ba ne, ƙasa ce ba ƙasa ba ce, nan shine asalin tushen Kano. Shi wannan dutse da ake kira dutsen dala, dalan mutum ne. Haka shi ma Kano da ake magana, Kano makeri mutum ne shi ma. To a wancan lokacin a sama suke zama irin kan waɗannan platforms kamar duwatsu. Shi Kano makeri ne. Abin da yasa suke zama a sama shine saboda abubuwa na tsaro. Kamar yadda kuke gani a nan, in ka juya dutsen dala, radius ɗin shi zaka hango fiye da kilomita 20 na Kano. Saboda haka suna zama akan duwatsu a wancan lokacin saboda tsaro. Duk wanda ya taho daga ko'ina, kafin ya ƙaraso za a hango shi. In ma shirye-shiryen yaƙi za a yi, in ma me, kafin ya ƙaraso za a iya shiryawa, a wasa makamai, wasu masu zuwa su ɓuya a ɓoye mata a je a ɓoɓɓoye su. Shi yasa za ka ji a karin magana ma ake cewa hangen dala ba shiga birni ba. Minin a wancan lokacin ko ka taho ka fara hango dutsen dala, to akwai sauran tafiya, baka shigo birni ba tukunna. Saboda kamar yadda nake faɗa muku a yanzu, daga nan za ka hango a radius of more than 20 kilometers. Za ka hango, so suna zama a kai. Sannan abin da ya ƙara attracting mutane a wannan lokacin shine presence na iron ore, tama. Sai mutane suke tahowa, suke zuwa, ana ƙera makamai na yaƙi. Kuma akwai kogin Jakara da ya ratsa. Wannan Jakara, kwatar da ake cewa ta Jakara, inda ake titin wujuji din nan, kogi ne. Duk wanda yake karanta tarihi zai ji ana Kano River, to shine wannan kogin Jakara. To shi yasa mutane suke zuwa su kera makamai, su kera abubuwan noma. Kasar is fertile for farming. Da damuna ai noman damuna, da rani ai noman rani, saboda akwai kogin Jakara. So sai mutane suke zuwa, yake attracting mutanen da ya fara attracting su ne Abagayawa, waɗanda suka taho daga region na Gaya, suka zo suka zauna a nan. Wasu dutsen dala, wasu goron dutse, wasu magon, wasu jigirya, wasu jijitar, wasu atsintilmawa, da tanagar, da gogel, da santolo. Akwai kuma fallau da fangwai a can ɓangaren hanyoyin. So a kan dutse suke zama. So da mutane suka yi ta yawa, ana zuwa ana noma. Kuma wajen kun kalla, Kano dama terrain ɗinta is relatively flat, amma with gentle slope towards dala da goron dutse. Wannan presence na kogin Jakara shine ya nuna natural drainage system na Kano, wanda duk ruwa in an yi na yake tawa. Yanzu in kuka kalla haka ma za ku ga sun yayoyo sloping towards wannan dutsen dala, kamar su ne focal point na natural drainage system.
so wannan shi ake kira ga koda hukumomi da suke zaka ga Kano ana cewa ana fama da ambaliyar ruwa a recent years, to ciccike water channels da ake rika yi ana gine-gine da wanton destruction of natural drainage system shi yake kosin wannan. Amma in aka ɗauki wannan natural drainage system na Kano, gentle slope towards Dala and Goron Dutse hills, aka yi planning towards wannan, zaka ga an magance ire-iren waɗannan abubuwan. So wannan shine Dutsen Dala da Goron Dutse, kuma da mutane suka yawa ana zuwa da manoma da masu farauta, akwai namun daji. Shi Barbushe da suka zauna a nan jikan Kano ne, akwai sama da shekara 500 tsakaninsu da shi Kano makeri din, shi Barbushe da ake magana. So a nan suke zaune akan Dutsen Dala. Akwai priest ɗinsu kamar gunkinsu da suke bautawa ita ce Tsimbirbira, a kan nan dutsen yake. Akwai gurin da yake, akwai rijiyarsu a kan dutsen nan da kuke gani, akwai rijiyarsu ana kiran rijiyar Kare Kukanka. In mutum ya zo ya yi kuskure ya iya hawa nan, suka kama shi, to a wannan rijiyar za su jefa shi, sunanta Kare Kukanka. Har yanzu tana nan, akwai archaeological site ɗinta akan dutsen nan. So akan dutse suke. Shi Barbushe da ya zo shine kamar chief custodian na ita wannan Tsimbirbira din. A nan suke hawa a yi bauta, kuma ba a zuwa sai shekara-shekara. Duk shekara za a zo a taru a nan ƙasan Dutsen Dala. Shi Barbushe shine zai sako ya zo ya hau nan su magana da Tsimbirbira, ya sauka ya gaya musu abin da za a yi, abin da zai faru a shekara. A shekarar nan za a yi kaza, za a yi fari, ku je ku tanadi kayan abinci, za a yi kaza. To a irin wannan zuwan ne yake faɗa musu cewa mu ƙarshen mu ya zo, wasu mutane za su zo su konkarin ɗinmu, su taking over. To shine su Abagayawa suka zo suka yi taking over. Sannan kuma daga baya Bagauda ya zo daga Daura. Shi Bagauda shine ma first written history dai da aka fara samu. Shi ma ana maganar 999 AD, sama da shekara 1999, shekara 1000 kenan da suka wuce. Amma a dutsen nan akwai archaeological findings da suke nuna cewa akwai human activities a wannan area as far back as 2000 years BC, shekaru 2000 kafin haihuwar Annabi Isa. Ba wai oral tradition bane wannan, research ne, archaeological findings ne suka tabbatar. Akwai su a rubuce, akwai komai. Akwai kuma excavations ma da aka yi, kamar wasu tukwane da muke da su a nan History and Culture Beru, su ma da aka haƙo a areas na nan haka, kamar a Freetown, a Sabon Gari da kuma Riruwai. Su ma an yi carbon dating ɗinsu, an ga an yi amfani da su, human activity ne aka yi amfani da su shekara 500 kafin haihuwar Annabi Isa. So bayan mutane, social da natural factors sun yi attracting mutane da yawa, so kan duwatsu could no longer accommodate yawan mutane a wannan lokacin, sai aka sauka ƙasa. Amma there was still the need su protecting kansu from external attacks and raids. So shi yasa a 11th century, year 1071, sarkin Kano Gijimaji su dan warisi ya shata aka fara ginin Badala, ganuwar Kano, yadda za a yi fortifying garin daga external attacks and raids. Aka yi katanga mai tsayi over 20 meters high, sannan kuma thickness ɗinta ma daga ƙasa ya yi sloping, ya je sama over 20 feet. Sannan kuma a jiki aka yi ditches, waɗannan kududdufai da kuke gani aka yi su na jikin Badala. Ƙasar da ake haƙowa ake gina Badalar, to shi aka mai da wajen ramun kamar kududdufai, so da ko ka zo daga waje za ka fara tarar da ruwa, sannan ka samu katangar, ba ka iya haura ta ba. In ma ka haura wani ruwan ne za ka je ka tarar, kuma an sassaka su kadoji da sauran abubuwa a ciki waɗanda za su kashe mutum. So dole ba za ka iya accessing Kano City ba sai ta waɗannan ƙofofin. That was why a tarihi za ka ga ba a samu wani attack da ya zo ya breaking cikin Badalar Kano aka shigo har Kano aka yi attacking mutane ba, sai da in ta kofa. Ko tura da suka zo 1903 sai da suka yi amfani da magazine gun suka fasa ƙyauren kofar, sun harbi
ginin badalar bai fashe ba, saboda wannan ginin ƙasa da kuke ganin shi bulletproof ne, so ko bullet ba zai iya fasa shi ba. To sai wannan kyauran suka fasa na kofar Kabuga suka shigo Kano. So wannan shine dutsen Dala. Shi yasa kuma ko a tarihi za ku ji ana cewa Dala tushen birni. Wannan dutsen shine tushen Kano, ba jihar Kano ba, a gane, ba jihar Kano ba, kasar Kano. Kasar Kano kuma a wancan lokacin ta haɗe da ba ma Jigawa ba, an yi konkarin zuwa su guraren su Ningi, su ina ne da sauransu. So wannan shine brief history akan dutsen Dala. A yanzu akwai gurare at least guda 3 waɗanda suke archaeological sites ne akan dutsen nan. Akwai coordinates, na tabbata Muhammad Gambo, archaeologist ɗinmu na history and culture Beru, zai nuna mana. Akwai ita kanta rijiyar kare kukan naka tana nan, amma saboda kamar yadda nake gaya muku dutsen yana zaizayewa over the years, shi yasa wani gurin ya rubuta, amma still akwai remnants nata. In ka je wajen zaka ga slope ne, in baka yi hankali ba ma mutum zai iya slipping ya fada. So wannan shine dutsen Dala. In dutse ne kamar yadda suka faɗa, to in ma ba dutse ba ne, cewa formation ne na ƙasa, natural ground level na Kano, shi ma akwai shi a tarihi. In ma maganar cewa ake pyramid ne asalin su, aka gina kaburburan mutanen wancan lokacin ne, saboda mutanen wancan lokacin they were huge. Shi Barbushe yadda ake faɗa a tarihi yana tafiya can Fanisau, inda dutsen Fanisau yake, ya yi farauta, ya farauto giwa, ya janyo ta, ya zo ya hawo da ita dutsen Dala. So za ka iya kwatanta girman. Kuma wannan archaeological excavations ɗin da muke da su na tukwane a history and culture Beru, in muka je za ka ga za a iya saka muni da DG a ciki. So amma tukwanen su ne da suke amfani da su, tukwanen ƙasa ne na wajen gini ko rini ko waye. Kamar yadda tukwanen da muke girki da su yanzu ƙanana ne compared to our size, to su ma waɗannan tukwanen ƙanana ne compared to size na mutanen wancan lokacin. Sannan bayan nan, tun da ƙasa ce kamar dutsen Santolo, akwai remnants na kafafun mutane. Akwai dutsen Fanshekara, shi ma akwai remnants na kafafun mutane na wancan lokacin da suke takawa. Akwai relics na gurin da suke wasa makamai, akwai gurin da suke yanka mutane da sauransu. Wannan shine dutsen Dala. Muna yi muku barka da zuwa. Masha Allah. Mun gode sosai mai girma executive secretary na hukumar tarihi da ma'adanai al'adu da jihar Kano. Yanzu za mu going for another session. Mahadar kasashen duniya, mun zo da tarihin kaka da kakanni.